na uku daga cikin waɗannan ƙananan alamomi zuhurul fitani min al-mashriq, kasancewar fitina za ta fara kunno kai daga gabas. To wace gabas ake nufi kenan? Gabacin duniya, gabas ta tsakiya zuwa abin da ya gabas can gurin, ka kamar China gabas ce, ba haka bane ba? To fitina za ta iya kunno kai daga can, amma hadisai da dama haka yammacin da babu ni za a yi sakar da babu ni, lalle wata rana zan yi sallama da ku bayan sallar isha'i sai da safe safiyar da ba za a yi ta da ni ba kenan. Lalle wata rana za ka yi mana sallama ka ce zan je in dawo da ba da kai za a yi ba kenan. Ka iya cewa sai da almurin da ba da kai za a yi shi ba. An yi la'asar da kai amma ba a yi magarba tare da kai ba. Salloli biyar ya kamata ka samu a yi amma ka samu uku, ragowar biyun kuma Allah bai kaddara kana cikin waɗanda za su sallace su ko a cikin jam'i ko kai kadai. Haka muke jira ni da kai ko mun so ko mun ki. Haka ake ingiza mu zuwa ga lahira, kai ka ce daure mu aka yi da wata sarka da sai ta kai mu, sarkar da ido baya ganin ta. Dan baka isa ka ce kai wannan dogon zango da wannan tafiya da aka dumfa sun kabari ga dangadan bani na fata. Ni ba san ce na fata ba. Baka ina fatan ku yi mun afuwa duk wanda na yawa ba daidai ba ya yafe mu. Duk wanda na yawa ba daidai ba dan Allah ya yafe mu. Ko mace ko namiji ko wanda na sani ko wanda ba sani ba ko wanda yake zuwa karatu ko wanda baya zuwa ko malami ko sauran mutane, duk wanda na yawa ba daidai ba ina fatan ya yafe ni. Duk wanda ya mun ba daidai ba kowane ne na yafe masa, da wanda na sani da wanda ban sani ba, da mace da namiji da na kusa da na nesa. Ina fatan kuma dukkan mu mai wa juna addu'o'i na fatan alkhairi.